يا أمتنا يا أمتنا لا تنسي ماضي عزتنا وقعت بالعدل حضارتنا وأنار الدنيا ماضي دقا مثلا تنجو معروف كراتو دا أيكي دا شي شينا تفلتف عن نبارا كراتو با أيكي دا شي شينا تفلتف يهوداوا أي تا أيكي كما با إلمي شينا تفلتف نصارا ba karatu ba aiki shine tafarkin maguzawa haka kowa sai ya zabi cikin hudun nan wani tarfi wani tafarki yafi kayatar da shi yafi burge shi kuma yake roƙon Allah ya shirye da shi zuwa gare shi ya yi uwa mu kyautata mu'amalar mu mu jikan junan mu mu tausaya wa ƴan uwan mu musamman ƴan kasuwar cikin mu da mawadatan cikin mu musamman a irin wannan lokuta na goshin shiga ibadar Ramadan mun saba wannan ba ɗaya ba ba biyu ba duk lokaci makamancin wannan in yazo sai kaji farashi kullun tashi yake kuma inda farashin abin da bai zama dole bane a rayuwa to babu damuwa amma abin da an san dole sai da shi abinci abin sha tufafi waɗannan abubuwan dole sai da su musamman a irin wannan lokaci kasuwa ku ji tausan masu rauni talakawa dan kwatsadar abin masarufi kansu zai hau da gaggawa wansu kan kwanda dama guna su babu kurdin sayan kanwa ba na omo gare su bare na siga dan Allah ku yo duba a tausayawa talakawa ko da yaushe ku dinga tunanin sa farashi ya sassako dan nufin tausayawa talaka ya samu saukin sayan koko Rabbu zai sanya albarka ku ga dukiyoyin ku sun karko. Masu sauraro barkamu da ƙara haduwa a shirin daga masallatan Juma'ar mu karo na 13 a jeren giyar shirye-shiryen daga masallatan Juma'ar mu na wannan shekara ta 2021. Shirin daga masallatan Juma'ar mu shiri ne dake zakulo muku jigon sakonnin hudubobin Juma'a da aka gabatar a masallatan Juma'a daban-daban a fadin kasar ta Najeriya amma fa gurgurdan abin da ya sauwaka ni sunana Ammar bin Isanu Abu Hanan gabatarwa ce kuma kadaitawa dan Allah sai a biyo ga masu bukatar samun shirye-shiryen daga masallatan Juma'ar mu akan kari za su iya kasancewa da mu ta ɗaya daga cikin kafafan sada zumunta kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, Telegram a adireshi mai suna daga masallatan Juma'ar mu ko kuma kawai su dinguma tashar kazo na zuwa to YouTube su rubuta daga masallatan Juma'ar mu domin samun shirye-shiryen tun daga farko har zuwa inda aka tsaya sai an gode amarya ku godewa Allah ba wai ba da ya daidaita ku ya nufa kafin kuma shiga cikin shirin gadan-gadan muna amfani da wannan dama wajen taya ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mu murna na ziyada aure da Allah ya albarkace shi da ita a wannan mako wato Dr. Jamilu Yusuf Zarewa muna addu'a Allah ya sa albarka haka kuma muna taya tagwayen mu na sunna dake Katsina wato HKR Adua Hassan Kabir yar Adua da Hussein Kabir yar Adua murna aure da Allah ya albarkace su da ita suka yi a tare kamar yadda suka zo a tare Allah kuma ya albarkace su da yin aure a tare muna addu'a su ma Allah ba su zaman lafiya da yake kuma ba mu isa mu tuya manta da albasa ba muna taya engineer Yusuf Umar da aka fi sani da Baba Yusuf manaja na kamfanin People Oriented Computer Limited murna aure da shi ma duka a wannan mako muna addu'a duka Allah ya ba su zaman lafiya ya kawo zuriya dai ba Allah ya dauki sandan girma ya ba ku ba wai ba dukkanin jama'a yau ba mai cewa ya fi ku ba wai ba idan haka sai ku kula da dokar ilahu makagin ku ba wai ba a dukkanin lamari shi ne masallatan Juma'ar mu na wannan mako 12 ga watan Sha'ban shekara ta 1442 bayan hijira wacce ta yi daidai da 26 ga watan Maris shekara ta 2021 zai fara ne da hudubar masallacin Alfurqan da ke kan titin Alu Avenue na Sarawa JRA da ke Kano inda babban limamin masallacin Dr. Bashir Ali Umar ya gabatar da hudubar mai ban kai ga kadan kuma daga cikin jawabin daktar Qur'ani da zai sanya mu rinka tunawa da Allah muna jin tsoronsa kuma muna tunawa da alƙawarin Allah cewa gaskiya ne Allah ta'ala ya ce ya ku mutane hakika alƙawarin hakika alƙawarin Allah gaskiya ne dan haka kada rayuwar duniya ta rude ku kuma kada mai rudi ya rude ku abubuwan da suke rudan mu a cikin wannan duniya wanda har ba suke sanya mu bawa wa astuwa da wa'azi abubuwa guda biyu ne Allah ya faɗa shine rayuwar duniya
da kuma mai rudarwa shine shaydan. Rayuwar duniyan nan yayin da mutum ya samu duniya imma da mulki wa imma da wadata wa imma da ingancin lafiya da nishadi da rashin cuta da karfin jiki, to sai ya dauka cewar rayuwar nan ba za ta kare ba, sai ya rudu ya zamanto bai wa'azu da abin da yake faruwa da shi a kewaye da shi ba, na yanda mutuwa take dauki daidai da mutuwar fuji'a, wanda zaka ga mutum an kwanta da shi lafiya lau amma ya tashi sai dai a gawarsa. Wannan aba'azin da yake faruwa a gare mu ba ma izina da shi, yana sanya mu muna rayuwar duniya da izzarta da kyalkyalinta shine yake rudar mu. Abu na biyu da yake rudar mu shine shaydan iblis, wanda yake Allah ya bashi sai tsara yana shiga zukatan mu da waswasi, yana zayyana mana abin da yake Allah baya so, kuma yana sanya mana abin da Allah yake so ya zamanto mai nauyi a cikin zukatan mu, domin me? Dan ya raba mu da Allah. To Allah yace kada ku rudu da shaydan, domin yana kiran waɗanda suka bi shi ne domin su zamanto ƴan wuta. Ya ayyuhan nas inna wa'adallahi haqq fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur inna ash-shaytana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ya ku mutane, alƙawarin Allah tabbas fa gaskiya ne, dan haka kada rayuwar duniya ta rude ku, kada mai rudarwa ya rude ku. Shaydan haƙiƙa makiyi ne a gare ku, ku rike shi abokin gaba. Shi kawai yana kiran mabiyansa ne dan su zamanto ƴan wuta, ashabu wanda za su ƙonu a wutar sa'ir. Allah ya kiyashe mu. Wajibi mu dauki shaydan ya zamanto abokin gaba. Ta yaya zaka dauki shaydan ya zamanto abokin gaba? Ka saba ma waswasinsa, ka saba umarninsa, ka nisanci ƴan rundunarsa, ka guji waɗanda suke sune ƴan lelan shaydan, domin sune waɗanda za su rufe masa baya domin ya jagorance su su shiga cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Allah ya yi mana wa'azi da cewar mu ji tsoron Allah, kuma mu rinka tuna abinda muka kaddamar ga ranar gobe. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma kowane rai ya duba abinda ya gabatar saboda gobe, saboda goben da ake nufi ita ce ranar tashin alkiyama, domin ita ce wato shine abinda zai zo bayan mutuwa. Duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tashi, duk wanda ya mutu ya shiga lahira. To wannan mutuwar ita ce goben mutum, ita ce goben da take tabbas, goben da take tabbas ita ce goben shiga kabari. To mutum ya duba abin da ya kaddamar ga abin da zai samu idan ya shiga kabari. Kuma yace mu ji tsoron Allah, domin Allah yana da cikakken sani da abin da muke aikatawa. Kuma kar mu zamanto kamar waɗanda suka manta Allah sai ya mantar da su kawukansu. Wanda duk ya bar ambaton Allah ta hanyar sallah da kiyaye farillai da yawan zikiri, to Allah zai mantar da shi kansa, sai ya manta da abin da ya zo yi a wannan duniyar, ya manta da manufar halittarsa, ya manta da manufar rayuwarsa, sai kwatsam sai ya samu kansa a cikin kabari. Lokacin zai farka yace rabbi rji'un, ya ubangijina amayar da ni. Allah yace kalla babu koma, innaha kalimatun huwa qailuha, kalma ce da shi zai fade ta. Wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yub'athun, gaban sa babu wani abu sai rayuwar barzakhu har ya zuwa ga ranar da za a yi tashin alkiyama. To sannan Allah madaukakin sarki yayi mana wa'azi dan ya gaya mana, yace la yastawi ashabun nar wa ashabul janna, ɗan wuta ba daidai suke da ƴan aljanna ba. Ƴan aljanna su ne masu rabauta, su ne masu fauzu, su ne masu cimma abinda suke nema a wannan rayuwa. Don haka mutum mu zamanto a tafarkin ƴan aljanna, waɗanda dukkan abinda zai kai mu zuwa ga aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana shi, kamar yanda ya ce babu wani alkhairi face na bayyana shi gare ku, babu wani sharri face na nusantar da ku gare shi don ku guje shi. To wannan shine zai samu mu zamanto ƴan aljanna, wanda suke sune alfa'izun, kishiyarsu kuwa sune taɓaɓɓu, wanda rayuwar duniya ta zamanto ba ta kare su da komai ba sai taɓewa. Zuwansu duniya bai amfane su da komai ba,
amma wanda duk ya zamanto shine sa'idi wanda duk ya zamanto mai arziki to ya samu arziki ne saboda ya zamanto ya bi halin yan aljanna Allah ya ba mu arziki na duniya da na lahira Allah ya kiyashe mu da tabewa a duniya da lahira mabudin wannan gabaki daya shine imani imani din nan shine mafi girman abin da muka mallaka babu wani abu wanda yake mutun ya samu a wannan rayuwa yayi arziki da shi irin imani imani da Allah da imani da sauran sha'anonin imani na imani da mala'iku da tsafan Allah da annabawan Allah da ranar lahira da imani da kaddara da kuma jaddada imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskata shi da girmama sha'anin sa babu abinda muka mallaka babu arziki irin wannan wanda duk Allah ya bashi hasken imani Allah ya game masa arziki to wannan shine mabudin dukkan wannan al'amari mu rike imani da kyau mu kiyaye shi mu shayar da shi da abinda zai karfafa shi abinda yake karfafa imani kuwa shine yawan ayyukan da'a muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karfafa imanin mu ya jaddada mana imanin mu kuma ya bamu alkhairi da albarkar dake cikin imani a duniya da lahira a masallacin ansarus sunna dake fage kuwa babban imam masallacin ne wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya gabatar da hudu ba akan abubuwan da ke tabbatar da musulmi akan gaskiya kuma kadan daga cikin jawabin malam yani akan wasu abubuwa guda 15 da suke taimakawa mutum ya tabbata akan gaskiya ya tabbata akan aqida ingatacciya saboda mun fado wani zamani da ake guguwa ake iska ake bada kura a cikin aqidun mutane da addinin su kuma kullun a cikin sallah idan muka zo muna cewa ihdinas siratal mustaqim Allah muna roƙonka ka shiryar da mu ta farkin ka madaidaici siratal lazina an'amta alaihim ta farkin waɗanda kai musu ni'ima ghairil maghdubi alaihim ba ta farkin waɗanda aka yi fushi da su ba waladdallin ba kuma ta farkin batattu ba wannan ya nuna mana tafarki uku ake da shi muna roƙon Allah ya shiryar da mu daya shine tafarki madaidaici tafarkin waɗanda Allah ya yi musu ni'ima na annabawa da siddiqai da shahidai da salihai ba tafarkin waɗanda aka yi fushi da su ba sune yahudawa ba kuma tafarkin waɗanda aka suke batattu ba sune nasara dukkan wanda ya karatu bai aiki da shi ba to ya shiga tafarkin yahudu domin su akwai tarin karatu amma karatun na musu ne da jayayya karatun na saban Allah ne karatun na neman duniya ne karatun na jidali ne da jayayya karatun na musu ne karatun nasu bashi da amfani su kuma nasara akwai kokarin ibada akwai zage dantse ayi ibada amma ba hujja ba dalili da kake yin addini waɗannan biyun su ne ainihin muke neman tsari kullum Allah ya kare mu kada mu yi karatu ba aiki kada mu yi aiki ba karatu aiki ba karatu nasaranci karatu ba aiki yahudanci karatu da aiki tafarkin annabawa ba karatu ba aiki tafarkin maguzawa da haka sai mutun ya zaba karatu da aiki da shi shine tafarkin annabawa karatu ba aiki da shi shine tafarkin yahudawa ai ta aiki kuma ba ilimi shine tafarkin nasara ba karatu ba aiki shine tafarkin maguzawa da haka kowa sai ya zabi cikin hudun nan wanda tarfi wanda tafarki yafi kayatar da shi yafi burge shi kuma yake roƙon Allah ya shiryar da shi zuwa gare shi waɗannan matakai guda 15 waɗanda suke tabbatar da mutum akan daidai su tabbatar da mutum akan gaskiya na farko shine ruko kankan da littafin Allah da sunnar manzon Allah da kuma tafarkin magabata duk abinda mutum zai yi ya tabbatar yana cikin Qur'ani ko na aqida ne ko na ibada ne ko na mu'amala ne ko na akhlaq ne ya tabbatar yana cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa koyarwarsa saboda Allah ta'ala ya yi umarni abu Allah abu manzan Allah man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula
ولا تبطلوا أعمالكم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم الله يأمرني da adishi abu annabi sallallahu alaihi wasallama sai yace abi shuwagabanni da suke cikin mu amma shuwagabanni sai sa sharadi wa ulil amri minkum su ulil amrin su zamo daga cikin ku sannan fa intanaza'atun fi shay'in idan kuka yi jayayya akan wani lamari da ku da ulil amrin ko a tsakaninku farduhu ila Allahi war rasul a dai sake komawa zuwa ga Allah a koma zuwa ga manzon Allah masu tafsiri suka ce zuwa ga Allah shine a koma littafin sa zuwa ga annabi a koma zuwa ga sunnar sa to wannan shine mataki na farko na tsira shine magabatan mu sun tsaya kankan akan littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama da imanin su cewa dukkan abin da yazo a cikin littafin Allah da duk abin da yazo a cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama sun kudire cewa wannan abin gaskiya ne kuma baya halatta a yawatsi da wani shashi na Qur'ani ko wani shashi na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutakar ta tabbata wajibi ne akan musulmi yayi imani na gaskiya da dukkan abin da yazo a cikin littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama wanda daga cikin magabata yana cewa minallahi risala Allah shine mai aikowa wa ala rasulil balag annabi shine mai isarwa wa alaina taslim mu kuma mun ji mun bi cikenan ka huta Allah ya aiko annabi ya kawo mu kuma mun ji mun bi cikenan da aka suka zauna lafiya sannan abu na biyu da ke kawo tsira shine kudirewar su cewa littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama sun tattaro dukkan abin da ake nema na gaskiya akwai shi a ciki babu tawaya ta kowace fuska domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana dukkan addini da tushen sa da reshen sa da zahirin sa da batinin sa da aikin sa da ilimin sa wannan shine tushen imani da kuma ilimi na uku daga cikin abin da ke tabbatar da mutum akan addini shine wato fi nufusi alai anna ahlus sunna bina la ma sabaqa faqad istaqarra fi nufusihim wato ya tabbata a cikin zukatan ahlus sunna cewa idan an samu jayayya ko musu akan wani al'amari da aka yi sabani to ba za a maida wannan abun sabanin zuwa ga kowa ba face a maida shi zuwa ga Allah a maida shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ke samun warwara ana ke samun bayani ana ke samun magani ana ke samun mafita ana ke samun maraba majingina ta dalili shine komawa zuwa ga Allah koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan an samu jayayya ko musu akan wata mas'ala na hudu sun kasance suna da lafiyayyen tunani suna da lafiyayyen tunani saboda shi kansa lafiyayyen tunani wata ni'ima ce daga cikin ni'imar Allah da zama mutum yana nan akan fidirarsa wani abu bai gayyara shi ba kamar da malamai suna ta'arifin ruwa suke cewa al-ma'ul mutlaq ruwa sakakke ba kaidi lam wato wanda launin sa bai canza ba dandanan sa bai canza ba shakar sa bata canza ba to haka ake so kai addini kaka bari launin addinin ka ya canza kaka bari dandanan addinin ka ya canza kaka kuskure shakar addinin ka ya canza domin ba a yin alwala da ruwan da najasa ta shiga cikin sa ta canza launin sa ko dandanan sa ko shakar sa to haka duk addinin da bid'a ta shiga cikin sa ta canza dandanan sa ko launin sa ko shakar sa to wannan hukuncin sa shine ayi watsi da shi abu na hudu shine ko abu na hudu wannan shine abu na hudu abu na biyar daga cikin abin da ke tabbatar da mutum shine lafiyayyen hankali ahlus sunna wal jamaa sun fi kowa lafiyayyen hankali sun fi kowa kyakkyawan tunani da lissafi domin a cikin addinin su babu wuce gona da iri babu kasa gona da iri haka suna da lafiyayyen hankali bari mu tsakaita haka a jihar Kano albashi mun yi komai idan hali yayi yanzu bara mu nufi jihar Gombe mu sauka a masallacin babban asibitin tarayya da ke jihar Gomban inda Dr. Adam Muhammad Dakoro ya gabatar da hudubu akan muhimmancin komawa ga Allah ga kuma kadan daga cikin jawabin dakta komawa ga Allah ita ce hanya mun sha waɗannan maganganu anan
yau muna son mu ambata cikin wannan huduba falalar da take cikin komawa izuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala da kuma samar da mafita. Mu ba wasu mutane bane daban waɗanda suka fi mutanen da suka gabata. Annabawa da dukkan suka gabata Allah ya hikaya mana labarbarun su iri daban-daban na yadda suke komawa ga Allah. Kaga annabi yana istighfari yana komawa ga Allah bai da zunubi saboda al'ummarsa, amma kaga mu ga zunubin ga duk munanan ayyukan ga kuma kin tuba ga kuma girman kan tsiyama Ubangiji ga fada-fadan abinda basu kamata ba duk ana nan ana tai. Kowa in ya bude bakinsa sai kaga alherin kadan ne sai yan kadan daga cikin mutane. Dan haka wannan yace kaza, wannan yace kaza, wannan ya bata wannan, wannan ya bata wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya zalunci wannan. Kuma amma duk da haka ana ta kuka. Ana ta kuka an kasa komawa ga Allah. So hudubar tana magana akan wannan. Godiya ta tabbata ga Allah mabuwayi mai gafara. Mai hakuri mai jinkirin turo da azaba akan mutane idan sun tuba. Wanda ya cancanci godiya da aikata abin da ya umurni. Ya san dukkan wata idanuwa mai ha'inci. Kuma ya san dukkan wata rai mai ha'inci da abin da ta boye a cikin kirjin. Ina gode maka Ubangiji na ya Allah. Wa atubu ilaihi kuma ina tuba izuwa gare. Ina kuma neman gafara a gare ka ya Allah. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda daya. Wanda gare shi ne makoma take. Ina shaidawa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Wanda ya riga dukkan halitta izuwa ga dukkan aiki nagartacce abun biyayya ga Allah. Allah kai tsira da aminci a bisa bawanka annabi sallallahu alaihi wasallama kuma manzanka tare da alayensa da sahabbansa gaba daya. Bayan haka ya ku bayin Allah ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala ya ku musulmai, domin jin tsoron Allah rabo ne kuma tsira ne kuma arziki ne kuma tserewa ce daga barin wutar jahannama kuma arziki ce a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ku sani ya ku bayin Allah daukakar bawa da girmansa da mutuncinsa da kuma kamalarsa tana cikin kaskantuwarsa da yake yi a gaban Allah. Ya kaskantar da kansa ya nuna cewa shi mai laifi ne, ya kuma nuna soyayya ga Ubangiji ta yadda ba zai saba ma Allah ba. Wannan yakan ba ma dan adam daukaka da kuma kariya a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku sani ya ku bayin Allah kaskantuwar mutum da wulakantuwarsa sun tattaru ne cikin girman kan da yake da shi baya son tuba izuwa ga Allah, da kuma nuna shi shine da ketare dokokin Allah, da fita daga umurnin Allah, da kin hanuwa da abin da Allah ya hana shi. Lalle babu shakka zai gamu da kaskanci a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Qur'ani yana cewa wanda duk ya kasance yana son daukaka a gun Allah, to daukakar da buwayar ta Allah ce. Kuma ga Allah ne kyawawan ayyuka suke hawa zuwa ga Allah, da tsarkakan kalbomi da nagartattun ayyuka wanda Allah yake daukakawa. Allah ya ce waɗanda suka kafirta, waɗanda suke makirci da munanan abubuwa suna da azaba matsananciya. Sa'annan kuma makircin da suke da abubuwan da suke aikatawa halaka ne akan su. Ya ku bayin Allah bauta ma Allah da dukkan bangarorinta da dukkan nau'o'inta ita ce abinda take iya tabbatar da hakikanin kaskancin dan adam da soyayyar dan adam da kaunarsa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ta wannan bangaren yake iya samun daukaka. Yana daga cikin manya-manyan nau'o'in ibadar da zaka je wajen Allah ka samu daukaka, ka samu yafiya, ka samu rangwame, ka samu yayewar musifar da kake ciki. Tuba da komawa izuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ba ma haka ba, tuba izuwa ga Allah ita ce mafificiyar ibada, kuma ita ce mafificiyar abinda ya kamata dan adam ya wajabta ma kansa. Ita ce kuma tuba daga ficewa daga kafirci da dukkan wani nau'in munafurci.
Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana akan labarin annabi Hud alaihi salam. Annabi Hud yana cewa ya ku mutane na ku nemi gafarar ubangijinku Allah, ku koma izuwa gare shi ku tuba. Allah din zai aiko muku daga sama ruwa mai kwalala mai dadi, sannan zai kara muku karfi na lafiya da karfin tattalin arziki da karfin yaya da karfin amfanin gona izuwa ga karfin da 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 kuke da shi. Kada fa ku yadda ku ba mu Allah baya kuna masu aikata laifi ba za ku tuba ba. Allah ya saki fadi cikin alqur'ani yana kiran munafukai izuwa ga su tuba, yace musu idan kun tuba wannan shine yafi alheri a gare ku. Idan kuka bada baya kuka ki tuba kuka ci gaba da munanan ayyuka, Allah zai muku azaba azaba mai radadi a wannan duniya da kuma lahira, sannan ba ku da wani mataimaki majibincin al'amari wanda zai taimake ku a bayan kasa. Tuba wajiba ce akan dukkan wani baligi gaba daya daga kowane irin zunubi, karami ne ko babba. Allah tabaraka wa ta'ala yana fadi yana cewa ku tuba zuwa ga Allah gaba dayan ku ya ku mu'minai, tabbas in kun yi wannan za ku samu rabo a gurin Allah. Ya saki fadi a wata ayar yana cewa ya ku masu imani ku tuba zuwa ga Allah tuba tubar da babu komawa ga aikata wani laifi. Ma'anar tuban nan shine komawa zuwa ga Allah ta hanyar barin aikata aikin zunubi babba ne ko karami. Tuban nan ga Allah shine ka tuba zuwa ga Allah daga abin da ka sani ka aikata na laifi da ma abin da baka san kayi shi ba. Tuban nan zuwa ga Allah shine ka takaita wato daga munanan ayyuka ka fita daga cikin su, ka gode ma Allah tabaraka wa ta'ala akan ni'imar da yayi maka. Tuba shine ka wofantu rayuwarka ta zamanto ciwon bata da zunubi daga wata rafkana, ka koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ya ku mutane ku tuba ku koma zuwa ga Allah ku nemi gafararsa, domin ni ina tuba a cikin muni wato sau 100 ko sau 70. Allah ya kwadaitar ga bayinsa cewa su shiga babin tuba su tuba kowa ya daina, kuma ya kwadaitar da mu'minai akan darajar da za su samu, kuma yayi alkawari da zai karbi tubar su da sharadin ta sun cika ta. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ba da labari da cewa dukkan sa'o'in dare da na rana lokaci ne na tubar dan adam, ba wani lokaci da aka kebance masa. Duk sa'o'in dare da na rana Allah a tsaye yake dan ya karbi tuban masu tuba, kuma kowane zamani zamani ne na komawa zuwa ga Allah ga mutanen da suke masu komawa ga Allah. Abi Musa al-Ash'ari ya ruwaito hadisi daga annabi yana cewa Allah madaukaki yana shimfida hannunsa da daddare domin masu munanan ayyukan rana su tuba, yana shimfida hannunsa kuma da rana domin masu mummunan aikin dare su tuba, har sai rana ta fito daga yamma, nan ne za a rufe kofar tuba. Babu alheri ga mutumin da ya halakar da kansa tare da yawan rahamar Ubangiji na karban tuba, amma ya ki tuba ya halakar da kansa, bai da alheri. To mai sauraro, taho makarkare da hudubar masallacin Tirayon dake nan Fage a jihar Kano, inda Sheikh Laula Abubakar Tirayon ya gabatar da hudubar mai taken sauƙaƙawa talaka musamman ma a watan Ramadan. Da kuma kadan daga cikin jawabin malam sai da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum biman yahrumu ala an-nar, kuna so in gaya muku wanda wuta ba za ta taba cin jikinsa ba, aw biman tahrumu alaihi an-nar, ko wanda wuta ba ta isa ta kai ga inda yake ba. Dole ne sahabbai za su ce eh ya ma'aikin Allah, za mu so mu ji waye wannan, ko dan mi koyi da halayya irin tasa. Sai manzo Allah ya ce kullu qaribin hayyinin sahal, duk mutumin da yake mu'amala da mutane yake kusantar al'umma, sannan kuma hayyinin mai saukin kai sahalun mai saukakawa al'umma. Idan masu mulki ne ba wanda kankaje wajen su sai ka shawuya ba, idan masu sarauta ne ba wanda kankagan su sai gumin goshinka ya dige ba, idan mawadata ne ba wanda kai kanka kai mu'amala da su ba sai aljihunka ya tatike, duk sai sun kwace kudin aljihunka sannan suke iya baka abin da suke so kake so ka samu a wajen su.
akwai mai kudin da matukar yasan zaka siya ka amfana to duk kofofin amfanar siya ta tike ka ya matse ka saboda tsabar mugunta babu tunanin wani ya taso a gaban sa shi yana ganin tunda ya hauti dimmun tsira to kowa yake kasa ma ya kare irin waɗannan manya-manyan ƴan kasuwa mu gaye azzalimai a dukkanin kasuwanni ƴan kasuwa sun san su sai sun taci ke riban na kasa kat in za su sa oda ko za su saida kaya ko za su bada farashi sai sun tabbatar abin da talaka zai samu abu ne wanda sai yayi wahala yayi wahala tukuru sannan ya samu dan abin da layusmin wa layguni min ju'in dukkan shan ribar a hannun su take su ake bautawa su ake tarawa kudi sai abin da suke so yake gudana a kasuwanni masu mulki ba sa iya ce musu komai saboda wasu a lokaci guda kansu a hada yake da yawan masu mulki suna da kudi a hannun irin waɗannan manyan ƴan kasuwa da ka in ma haraji ya kamata su bayar zaka ga su ba a karba wanda ya kamata a hannun su in suka tada farashi sai abinda suka ga dama gwamnati ba za ta tsawatar musu ba a irin wannan yanayi su karbi kaya su boye su je kamfanin nika su yi order su hana dukkan wani mai jari karami ya siya sai dai a biyo ta hannun su kuma babu wanda zai tsawatar musu ka samu dan kasuwa yayi order magi sama da trailer 1000 duk wanda zai siya sai a ce sai dai ya biyo ta hannun sa yayi order fulawa trailer 1000 kaza yayi order shinkafa trailer 100 kaza ko kamfanin ka je sai su ce sai ka dawo ta wajen sa ma'ana yanzu rayuwar al'umma gaba daya a hannun sa take sai abin da ya ga dama zai sa farashi kuma in ya tashi sa farashin nan ya sa farashi na rashin mutunci ya tauye mutane ya karye kanana yayi abin da yake so gwamnati ta zura masa ido saboda yawancin masu gari akwai jarin su a hannun sa daka su ake yi wa hidimar talaka ko ya rayu ko ya mutu oho ko ya yi azumin ramadani cikin kwanciyar hankali ko kai yayi oho in suka ga dama kila a karshe su zo su raba shaddoji yadi biyar biyar suna ganin sun biya Allah in suka ga dama su raba gero kwano biyar biyar suna ganin sun biya Allah in suka ga dama a karshen azumi su yi tafiyar su umara suna ganin sun biya Allah duk zaluncin da suka yi wa bayin sa ya tashi a tutar babu wallahi ba ku san Allah ba ƙarya kuke yi duk mai irin wannan tunani mugu macuci azzalimi Allah subhanahu wataala ba zai kalle shi ba ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana bisa ga harshen manzon sa akwai mutanen da suke naci wajen su ga sun bautawa Allah amma tuni suka raba gari da Allah ko kallon su baya yi thumma zakara ar-rajula yutilu as-safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabb maza Allah yace fa mat'amuhu haram ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فانا يستجاب له كاي دوكين كاي غغاور كا سامو بيزر كا تفي سعودي عربيا كا جي كا رسكي دران 27 دين اما انا ادعوار الله yana ce da malaiku ku kallu wannan wai mu zai warainin wayo wai mu zai wadabara ya ciwo haram ya tufatar da haram ya tar haram ya hawo haram ya yi guzurin haram kuma yazo yana neman mu karba masa ku watsa masa kayan sa haka Allah ba zai saurare ka ba ubangiji ya fi karfin yayi mu'amala da ire-iren ka idan kana so Allah ya saurare ka ya kalle ka da idan rahama to kai ma ka kalli bayin sa da idan rahama ubangiji subhanahu wataala yana jin kan dukkan mai jin kan bayi kuma baya tausayawa duk wanda baya tausayawa na kasa da shi Ali Qari ɗaya daga cikin malamai masu sharhin hadisi yace ma'anahu abinda hadisin yake nufi annahu samhul qada'i manzala yana nufin duk mutum mai saukin karban bashi samhul iqtida'i mai saukin biyan bashi samhul bai'i mai saukin siye samhul shira'i mai saukin siyarwa Imam Tibi yace wan nafsu samiha duk zuciya mai kyakkyawar hali mai tausayi mai jin kai kal ardi tayyiba kamar kasa ce wacce take dausayi hayyina mai laushi mustawiya daidaitacciya fa hiya li kulli ma yuradu minha min khairin saliha ta dace da duk abin da ka juya ta na alheri in ka shuka mata masara ta karba in ka shuka mata maiwa ta karba in kai noman rani ta karba in na damuna da ka karba in abinci ta karba in kayan miya ta karba to haka ake son zuciyar dukkanin mu'mini ta zama a lokacin yalwa ka zama mai yalwa a lokacin kunci ka zama mai tausayi allazina yunfiquna fis-sarai wad-dharra wal-kadhimina al-ghayza wal-afina 'anil-nas wallahu yuhibbul muhsinin in kai aka cuta ka zama mai sauki wajen bin haƙi in kai kai cuta ka zama mai sauki wajen neman afuwa in kai zaka siya ka zama mai saukin siya in kai zaka siyar ka zama mai sauki wajen siyarwa daka idan kasa ta zama mai dadi to haka al'amarin ta yake mai sauki haka in zuciyar bawa ta zama mai imani da tausayi haka al'amura suke zama ya mata mai sauki shi yasa zaka ga a tara kudin in Allah ya jefe shi da kankanuwar musiba in ba ai wasa ba sai ya haɗi zuciyarsa ya mutu
ya tara kudi fanta kasama amma yayi asara abinda bai kai 1 bisa 10 su ba jinin sa ya hau shikenan ya fadi bangaren jikin sa ya shanye Allah kenan da haka ya ɗan uwa mu ba Allah asannu mu tausasa wa bayin Allah wannan zai sa Allah subhanahu wataala ya tausasa mana hadisi yazo daga Huzaifa dan yama Allah ya kara masa yadda yace an zo da wani bawa ranar lahira manzo Allah yake bada labarin wani abu da zai faru a gobe kiyama za a zo da wani bawa gaban Ubangiji subhanahu wataala mai kudi sai Allah subhanahu wataala yace da wannan bawa na baka kudi me kai da kudin da na baka a duniya manzo Allah yace wala tumunallahi hadisa shi ko Allah ba ai masa ciwaciwar zance ko ka fada ko kar ka fada yafi ka sanin abin da zaka fada da ka sai mutun ya kada baki yace ya rabbi ya ubangiji ataitani malaka ka bani dukiyar ka ruko fa kuntu ubayyun nas nayi ta mu'amalar cinikayya da mutane insiya a can insiyar a can wa kana min khuluqil jawaz ya ubangiji na san yana daga cikin halayya ta wacce da rahamarka da jinkanka ka hore min ita ina da saukin kai bana tsawwalawa wajen siya bana tsawwalawa wajen siyarwa bana matsantawa mutane cikin kayan bukatun su ne yau da kullun fa kuntu atayassar alal musir me karamin jari ina bin sa sannu sannu wa unzirul musir wanda yake cikin halin kunci kuwa din ya ci bashi a waje na ina daga masa kafa har sai ya samu dama ya biya ni fa qala Allahu ta'ala sai ubangiji subhanahu wataala ya kalli mala'iku ya ce da su ana haqqu bi zaminka wannan dabi'ar da kake da ita na sani kuma ni nake da ita asali ba kai ba ni na fi cancantar mu'amalanci mutane da ita ba kai ba a matsayinka na bawa da haka sai Allah ya ce da mala'iku tajawazu an abdi duk abinda wannan bawa ya nayi laifi ku kauda kai ku kyale shi yadda ka daga wa bayin Allah kafa gurgudan haka Allah zai daga maka kafa yadda ka tsananta wa bayi gurgudan haka kai ma Allah zai tsananta maka ko ba dade ko ba jima manzo Allah yayi gaskiya yace inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhaba kadai wadanda Allah yake jin kai daga cikin bayi sune wadanda su ma suke jin kan yan uwan su ya yan uwa mu kyautata mu'amalar mu mu ji kan junan mu mu tausaya wa yan uwan mu musamman in kasuwar cikin mu da mawadatan cikin mu musamman a irin wannan lokuta na goshin shiga ibadar ramadan mun saba wannan ba ɗaya ba biyu ba duk lokaci makamancin wannan in yazo sai ka ji farashi kullun tashi yake kuma inda farashin abin da bai zama dole bane a rayuwa to babu damuwa amma abin da an san dolen dole sai da shi abinci abin sha tufafi waɗannan abubuwan dolen dole sai da su musamman a irin wannan lokaci bamu ce ba dan kasuyo kaya ka kariyar Allah bai ce haka ba amma ka sanya riba gurgudan yadda zaka tausayawa ƴan uwanka kai ma zaka bautawa Allah da wannan ibadar wallahi da yawan mu ba azumin mu bane zai kai mu aljanna wallahi wani azumin sa gaba ɗaya totally tun kan ya shiga yayi abin da Allah ya sa mala'iku suka sa masa jan biro suka yi cancel din sa amma wannan tausayin da zaka yi a kasuwa in baka yi wasa ba shine riba ka a ramadanin nan to shikenan ka kashe azumin kuma wancan tausayin shi ma ka kashe shi to me kake so ai maka baka riba ci komai ba ramadanin ka bai tsina na maka komai ba da haka ya ɗan uwa mu yi koyi da abokan zaman mu duk da ba musulmi bane ba su amma suna da planning na tallata addinin su planning na taimakon ƴan uwan su da dukiyar su duk dukiyar da ba za ka taimaki wani da ita ba me amfanin ta duk dukiyar da ta wuce abin da zaka ci abin da zaka sha duk babin da zaka sa wannan dukiyar kaya ce in wani bai amfana da ita ba wallahi hasara kai tabewa ce ke sauraro dududu abin da ya sauƙaƙe ni a shirin daga masallatan juma'ar mu na wannan mako a madadin kafatanin ƴan uwa da suka yi kama nan kama ta wajen ganin tabbatuwar shirin musamman ma dan uwa Abdulrahman Abdullahi Almadani da kuma Ahmad Umar Yini da kuma Haruna Muhammad sai ni kuma da na shirya na gabatar Amr bin Isanu Abu Hanan yake cewa wassalamu alaikum لا تنسي ماضي عزتنا رفعت بالعدل حضارتنا وأنار الدنيا ماضينا وأنار الدنيا ماضينا حكم القرآن يشرفنا وثنى الإيمان يؤلفنا والله الخالق يحفظنا وفلت في الأمن حكم
القرآن يشرفنا الإيمان يؤلفنا الله الخالق يحفظنا رسلت في الأمن بوادينا رسلت في الأمن بوادينا يا أمتنا يا أمتنا يا